idan ka duba kamar al'ada ta Nijar, a Najeriya ma suna da irin wannan al'ada sosai. da ake kewaye raguna. Dama ai ka san arewacin Najeriya da Nijar kusan ai Yawwa. al'umma ɗaya ce ma. Yawwa. Eh. So akwai abin da suke irin me kuke kira da suke kewaye raguna. Train. Yawwa a kewaye. Train a So, kasa. ka zo yankin Najeriya, ka zo irin yankin Katsina, Sokoto, idan ka samu irin wannan. Assalamu alaikum. Yanzu gani da wasu 'yan uwa 'yan Najeriya da muka haɗu da su a nan, za mu hira da su mu ci kamar yanayin ƙasa da kuma yanayin wannan wurin ya suke shi da suka zo su ma su an buɗe idanu su ga yadda wurin yake. Assalamu alaikum, malam ya sunan. Wa alaikum salam, sunana Muhammad Sagir. Malam Muhammad Sagir, kamar wani lokaci ka ɗauka na a ƙasar Gambia a lokacin da ka zo nan, za a iya ta wani lokaci? Kwata-kwata ban wuce shekara ɗaya da wasu watanni ba, ina neman dai shekara biyu a takaice insha Allah. Masha Allah. To kamar nan wuri ne da za a ciya al'umma kamar a duk lokacin sallah suke tahowa su ga wannan wurin su kalli ruwa wasu su yi wanka, kamar kami za ka ci game da wannan wurin? Wuri ne ka san al'adu ya sha bamban gaskiya. Kamar mu mutanen da muka taso yankin Najeriya, Nijar, idan ka shigo irin wannan wurin za ka ga wani abu kamar bako, saboda al'ada ne na Hausawa wanda in ka zo da ka same shi ga shi da musulmai ne, amma za ka ga su suna yau kusan tsarara. So ko a takaice suna da bin turawa ne. So mun zo wurin da na sabon rayuwa gaskiya. Kuma wannan wuri ne, wani wuri ruwa ne wanda kaga idan ka duba da ka zo ka ga mutane iri daban-daban. Turawa suna zuwa musamman irin lokacin daga watan Nuwamba in ka zo nan. Ka ganin baki iri da yawa, Turawa da kasashe daban, Germany. Yanzu ya haska nan, in da kyamara man kai haska zai ga tutocin kasashe daban-daban. Wannan tutocin da kaje duk ba kasan da ba sa zuwa. Duk ba kasan da ba sa zuwa. So kaga wani abu ne sabon abu ne a wurin insha Allah. Kamar ya za ka iya bambanta sallah a nan da kuma sallah mu gare mu can gida Nijar ko Najeriya? Gaskiya akwai bambanci sosai. Saboda su ba su da wani al'ada da suke da shi wadda za ka gani wani ji daɗin shi a lokacin sallah. Illa wannan wuri ruwa ne idan ka zo kawai. Za ka zo kai za ka ji nishaɗi a nan. Amma ba su da wasu abubuwa. Amma sallah a can abu ne za ka ga kamar ko irin wajen lokacin hidiman sallah irin girke-girken da ake yi a tura. So kaga mu da yan Nijar muna ganin kawai gida ne. Gida ne, 'yan uwa ne. Na gode sosai ma na Allah saka da to kamar idan za a iya cewa ka bada bambancin yin sallah a gida da kuma yin sallah a nan, wani bambanci za ka yi bada a matsayin ka na ɗan Nijar? To matsayin da bambanci zan bada shine cewa dai sallah gida yanzu gane da wani shi ma wani ɗan uwa ne ɗan Nijar shi ma da muke tare a nan Gambi, kima zan tambaye shi in shiya kamar ya yanayin kasar da kuma yanayin wannan wurin. Assalamu alaikum, ya sunan malam? Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunan malamin Muhammad Nasir. Muhammad Nasir, kamar shekarar ka nawa a nan kasar Gambia kafin ka zo? Lalle a takaice dai yanzu na kai shekara 10. Kamar a duk lokacin sallah za ka ga irin waɗannan wuraren 'yan Nijar mazauna nan ko 'yan Najeriya ko 'yan wasu ƙasashe da dama suna tahowa nan su kalli wannan wurin, su kalli ruwa kuma su bude idanunsu. Kamar me zaka ci game da wannan? Abin da zan ci game da wannan ai wannan ba wai wani abu ne wanda dama in ka lura ko ina na haka. Abu ne wanda kawai shekara yake yi. Sallah ta zo sai ka haito ka bude ido ka dan sha iska bakin ruwa irin wannan ga abubuwa ga sun dai kala dai na rayuwa. To kamar kuna zan tahowa da iyalinku ko ƴaƴanku wannan wurin su ma su ɗan kalli wurin yadda yake saboda wurin yadda yake da kyawu ko kuma yaya? Wani lokaci muna zuwa da su ma sha iska. Muna zuwa da su saboda su ma suna da bukatar su hito su gani. Gaskiya. Da su ma sun jima nan. Yanzu suna da bukatar su ma su zo su gani ya ne garin yake ciki. Ya kasa take ciki. Kuma duk da abin ma ba kun lokaci bane sai canza abin da an karasa daga shekara sai shekara. To muna zuwa lokaci da su ga kwaso iyalin gaba da su tare. Wani lokacin ma har muke abinci ma mu zo da shi nan wurin. Da wani abinci haka dai. A so dai a dan more rayuwa dai a koma dai. Ni dai abu na ta fi kai da ma a waje. Saboda a gida ce. Za ka yi tar ƴan uwanka ne. In kuma ka san mu da muke sallacin wurin ma kaga mu mun kai yanka da muke yi kasa na mu aiki a ci abu don bayan haka nan to wannan abubuwa duk in kashi ma nan wurin saka doki experience idan ka gani yin sallah gida hai kai da waje da cikin uwa ne za a dar yan uwa
kuma za a ziyarci juna ya nemi gafarar juna ya haka kira ka gafarta ma amma ba ɗaya ba ne nan ba ɗaya ba ne. To na gode su malam. Allah saka. A gaskiya sallar gida ya rage amma nan ya yi shawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu kuma gani da gayu ga sunan masha Allah kun ga yadda suka sha wanka kana ganin su kasan yan Niger ne kuma kana ganin yanayin wanka ai kasan da cewa masha Allah gauri an sha wanka. Assalamu alaikum. Farko sunan malam. Sunana Abdulaziz. Malam Abdulaziz yanzu ka kai shekara ana wannan cikin gambi. Ni gaskiya boy ba shekara nan ba. Okay. To ya yanayin yadda kaga kasar da kuma irin tabuwawan ga wuri neman shakatawa ko kuma yawon bude ido ya kaga shi. A gaskiya wurin ya yi kyau sosai. Lafiya ne na. Normal na da. Insha Allah kuma normal ne Allah. To ya zaka iya bambanta wannan da sallah a nan gida ko kuma sallah a yin gida me zaka faɗin bambanci? Gaskiya akwai bambanci sosai ma mai yawa. Aha. Dan gaskiya kamar an kai baka zaɓi sallah nan gida ko sallah nan wahida. Okay, ya yi birgewa kenan. Wa nan ya yi firgiya. Okay, masha Allah. Mun gode sosai. Bambanci ka gani tsakanin yin sallah da nan da kuma yin sallah a Nijar wani bambanci ka gani? To gaskiya Allah dai a halin da ake matashi don mai matashi ke da gaskiya sallah wurin bida ta yi daɗi. Sallah gida gaskiya. Ya zaka ce wasu za su ce ai gida za ka she inda ka kada ma za ka gida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu kuma gani da gayu ga sunan masha Allah kun ga yadda suka sha wanka kana ganin su kasan yan Niger ne kuma kana ganin yanayin wanka ai kasan da cewa masha Allah gauri an sha wanka. Assalamu alaikum. Sunan Abdullahi. Malam Abdullahi kamar ka kai shekara nawa nan gambi? To abin da ganin shekara ɗaya da wata uku da kwana 15. Masha Allah. To kamar idan ya kaga yanayin kasar da kuma zuwa ire-iren wannan wuri wanda ake yi kamar duk shekara za ka ga 'yan kasa da baki 'yan wasu kasashe suna tahowa suna yawan buɗe ido ya kaga wannan wuri? To gaskiya alhamdulillah wuri dai ba laifi gaskiya wuri ne inda matasa suke haɗuwa maza da mata baki da 'yan gari. Alhamdulillah kuma gode ma Allah da ba mu lahiya ya ba mu ikon nema kuma muka samu muka biya bukata muka sai kuma kaya dai na gayu kuma muka fi inda matashi ko me jin gani yana hallara wajen. Alhamdulillah sai mu ko Allah ya mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da gode mana haka masha Allah. To an ka ce ya baka wani bambam za ka ji yan uwa ka basara zumunta nan kuma nan haka ne. Kada to kowa da ra'ayi ne gaskiya shi inda ai sallah ne ga cikin yan uwa dai kawai juna yana da daɗi kuma ya ku gaskiya amma to gida gaskiya inda aka dawo ta fannin gayi matashi wanda zai kamata ya je ya yadda kuɗi ya sai abin da wani ke sayi gaskiya wurin fita ya yi tunda gida gaskiya ba za ka iya yadda kuɗi ka sai abin da maza suke sayi ba. Na gode sosai Allah ya saka da alheri. Yanzu kamar in za a yi ma lissafi kayan ga kamar ka kai kashe nawa ce. Wannan kayan Allah da zai kusan jika 50 haka. Yanzu na malin. Sunana Iliya. Iliya kamar ka kai shekara nawa da ka zo nan cikin gambi. To ban shekara ba amma ina ganin wata na 5 ne. Masha Allah ka ashe baka jima da tawa ba kusan bako kake gina. Bako nake gaskiya ban jima ban insha Allah. To ya yanayin kaga kasar da kuma yanayin irin wannan wuraren da ake tahowa ana ganin ana bude idanu ana ganin ana sada zumunci da sauransu. A kuri gaskiya yayi kyau hakan gaya. Kuri yayi kyau gaskiya hakan ganga lafiya da ne. Allah ya ba mu ikon mun ka sai kaya mun ka zaka anan mun ka zade yanzu cika 50 insha Allah. Masala gaskiya sun ci kudin su ha. Insha Allah. Gaskiya sun ci kudin su masha Allah. To kamar wani bambanci ka gani tsakanin yin sallah da gida ko yin sallah a nan? Ka akwai bambanci sosai dai. Bambancin su guda ne nan gaskiya nan ka samu kuɗin ka kai kaya sai kaya kai wanka ka zaka cikin su na Gambia ka yi hoto ka yi komai da komai lafiya lau in hoto kake so kai lafiya launi kuma in hoto kake so kai dai lafiya launi. To yayi mun gode sosai Allah ya saka rafi. Ya suna malam Islam. Muhammad Hamis. Malam Muhammad Hamis kamar ka kai shekara nawa da tawa na kai? Ni duka ba wata sati ko a nan gari. Kai shekar jina maka zuwa to ya kaga yanayin kasar kuma ya haka yi haka saman gauri da tawa kasa ɗaya to na zaka ne na zaka gaba da sallah za a yi riman sallah kawai yadda sai kaya mu shigo taro ni da abokai da saboda su sun jima a nan kai ma kusan za ka yi kashe hamsin ga kudi insha Allah masha Allah kuma wani bambanci kake gani akwai tsakanin sallah nan da kuma yin sallah gida to sallah a gida shi wani abu ne daban dan inda aka tafi kayan sallah gida
to hankalin ka kwance kana tare gida amma ya dai jin daɗi to na ba da yi kawai alhamdulillah na za ka shakata yadda kake so ka koma ka za a warwaje masha Allah to mun gode Allah saka da na gode sosai ya sunan malam sana Muhammad Rabiu kan malam Muhammad Rabiu ka kai shekara nawa ka zo na to ni dai ina iya kai shekara ɗaya gaskiya shekara ɗaya masha Allah kai ka ga gari kenan alhamdulillah masha Allah ma gari gaskiya kuma ya gamu to yanzu kamar wani bambanci ka gani tsakanin ko in ce ya kaga yanayin kasar da irin wannan wurin da mutane suke tabuwa su sha iska su huta. A to yayi masha Allah gaskiya wannan guri yayi sosai wallahi. Allah yayi mutum kawai yana shan iska tun da dai mu ma ja ana hadin Senegal to bakin dai zuwa na muka ce to mu dai bari mu zo mu ga yanayin gari kuma mun ga yanayin gurin. Masha Allah yayi gaskiya sosai wallahi. To kamar wani dan bambanci zaka yi ka gani na yin sallah a gida da kuma yin sallah a nan. Alhamdulillah masha Allah sallah an yi ta lahiya lau an kare kuma lahiya lau sai dan bambanci gudana da yake mutum zai yi sallah ta gida tare iyayensa shi ɗaya ne kawai bambanci amma dai kam alhamdulillah an yi hidimar sallah lahiya lau kuma alhamdulillah mun samu abin da muke so Allah kuma ya kare taimaka mana insha Allah. To nagode Allah ya taimaka mana baki da Allah ya rahmu nasi nagode assalamu alaikum ya sunan malam Malam Usman. Malam Usman kamar ka kai shekara nawa ko watanni nawa ko sati nawa anan gandi Ni zan kai shekara 2 da wata 2. Shi ka ga gari kenan. Kamar ya kaga zaman Gambe ko in ci Gambe da kuma tawa ire-iren wannan wuraren a shakata ko kuma a ga yadda yanayin ruwa suke. Lalle mun ga zaman Gambe kam, mun ga kalubale na Gambe, mun ga daɗin Gambe, mun ga wahalarta. Komai dai mun gani. Insha Allah duk kuma sallah ta kama za mu yi wanka mu taho nan na Gambe, sallah kalama ko babba, don dai masu kawo mu dan shawara da muke yi lokaci mu koma. Kamar kayan ga gaskiya sun kama ka kamar za a ci kaga kashi nawa da haɗa su. To wadda wancan abokin na gane haka nan ne za mu kai kusa 40 zuwa 50 din nan dai za mu kashe su. Masha Allah. To kamar ya yanayin za ka kwatanta yin sallah a gida da kuma yin sallah. To gaskiya akwai bambanci sosai yanayin sallah a birni ko a ƙauye akwai bambanci sosai gaskiya saboda a ƙauye in dai ba wani harkokin kai na kuɗi ba gaskiya ba ka kai sa kuɗi ka sai irin wanka kaki sai dai ka sai bakin ƙarhin ka kawai amma ga birni alhamdulillah kana da kuɗi kana abin nan dai za ka haisa kai ma ka shiga wari suka shiga kai al'amuran za ka yi insha Allah. To na gode sosai Allah saka da alheri Allah ya taimaka mun. Ya sunan malaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga wasu gayi su ma na ci karo da su a wannan wurin da ake da al'umma da dama lokacin sallah suke tahowa suna dan shakatawa. Yanzu zan fara da su. Assalamu alaikum malami na farko ya sunan ka? Abubakar. Malam Abubakar kamar ka kai shekara nawa da ka zo nan Gambe? Gambe. Ina ga na kai shekara ɗaya da wata biyu. Shekara ɗaya da wata biyu. Shi ka jima ka zama gari. To ya yanayin kaga kasar ta Gambe da kuma ire-iren wannan wuraren da a duk lokacin sallah al'umma suke tahowa su buɗe idanu su yi wasa a yi wasa da ruwa ya kaga wannan wuri. A gaskiya wannan nan ba lahi. Ba lahi insha Allah. Masha Allah ya yi dai ko. Insha Allah ba lahi. To kamar ya zaka kwatanta wannan wurin yin sallah a Gambia da kuma yin sallah a gida Nijar? Ba a magana nan ga ba a magana insha Allah. Nan ba a magana insha Allah. Kana kace da nan karshe ta gina. Kana ganin sallah gida ba ta yi daɗi ba? A'a da haka can gida na da ba dora kai baka cewa gida. Gida ce. Gida ta insha Allah. Lalle gida ta. Amma dai nan dai duniya ce. Na insha Allah alhamdulillah. Ya madalla na gode sosai. Allah saka da alheri. Ya sunan malami. Malami Saminu. Yau ga mara. Saminu ka kai shekara nawa ko wata nawa da ka zo nan? Anan na kai wata 4. Ka kai wata kai ashe baka jima da tawa ba shi. To kamar ya yanayin kaga kasar da kuma ire-iren wannan wuraren da muke tahowa wani lokacin ga sallah kuma ba ga sallah ba mutane suna tawa suna shakatawa. Gaskiya wannan wuri ba laifi. Ba laifi dai ko? To kamar me bambancin sallah gida da kuma sallah nan? Nan mai gidan mu sai ka kure ni. A tsaya haka.